Maskal Afirka TV3 ko yana faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na lafiya a mahangar musulunci. Shirin da yake tattauna muhimman abubuwa da suka shafi lafiya. Shirinmu ne ya karbi bakuncin Dr. Adamu Ahmad Bunkau, kwararren likita da ke bada magunguna na addinin musulunci. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina amsawa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, dakta, a wannan mako insha Allah abin da muke so mu duba shine inganta samun ciki da kuma haihuwa. Saboda kullum muna magana cewa ana son dan adam ya kula da lafiyarsa, ya kula da lafiyarsa. To ita mace so da yawa kuma akwai wani nauyin akan nauyin ta, banda ta lafiyar akwai ta jaririn da Allah ya sanya a cikin cikinta. To dakta, tun daga daukan cikin da kuma aihuwa ya kamata a ce an kasance. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani. Mun gode wa Allah da Allah ya kawo mu wannan lokaci mai albarka. Ina fatan Allah ya ƙara mana lafiya da imani. Alhamdulillah, yadda Allah maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam ya riga ya faɗa a cikin alƙur'ani kamar yadda muke faɗa kullum. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. To alhamdulillah, tunda dai ya riga Allah ya halicce mu cikin mafi kyakkyawan wato tsayuwa da kamanni, to kaga idan kaga wani abu ya faru to kila daga yanayin yadda dan adam ya biyo wa jikinsa ne. Akwai matakan da ya kamata dan adam ya dauka idan yana son wato ya shiga marhala ta wato samar da zuriya. Misali, daga lokacin da dan adam ya yi aure, to an san daga lokacin ana expecting maganan shiga ciki ne. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana maganganu da yawa, ya nuna mana yadda ya kamata dan adam ya fuskanci a bangaren iyalinsa. Na farko dai, kafin ma mutum ya yi auren da bayan ya yi aure, yana da kyau dama a same shi ya riga ya san menene jikinsa yake bukata, especially wanda zai kara mishi karfin sha'awa da kuma wanda zai kara lafiyan maniyyi. Saboda shi sha'awa ma akwai sinadaran da yake bukata kafin na abinci, anasirul ghidaiya da yake bukata kafin a samu sha'awan ta yi karfi. Na biyu kuma dole shi ma maniyyi akwai anasurul ghidaiya da yake bukata wanda shi ne yake kara masa lafiya. Daga ciki a gurguje zan iya faɗan kaman ‘ya'yan kashu. ‘Ya'yan kashu soyayyun nan da kake gani ko gasassu, so suna ƙara lafiyan maniyyi sosai. Haka kuma nonon madara misali na shanu. Amma kuma wanda yake tari ko wanda yake da TB ba zai sha nonon shanu ba, saboda yana ƙara yadda tarin zai zo. To kaga wayannan abubuwa yana da kyau mutum ya same su. Bayan haka kuma idan ka samu wayannan, to dole kuma ka dubi abubuwa da za su inganta magudanar jininka da kuma magudanar maniyyin. So mani yadda alkur'ani ya nuna mana yana tahowa daga wa'annan awazai da kuma shi spinal cord. Me ake kiran spinal cord ma da Hausa? To spinal cord din dan adam, wato wannan jijiya da take gadon baya, wanda ita take rike da jikin dan adam gaba daya. Dakta, da fulatanci ne ake ce mata jannaye ko kuma jijiyar? Ai ba zan iya sani ba, abin yayi nisa sosai. To wannan yana da kyau, tun daga wurin ne mani yake tahewa a sulb wa tara'ib. To kaga in dole mutum ya za a yi a samu ingantaccen mani, ba an samu hanyoyin duka a buɗe, an yi maganan abinci, to sa'annan kuma sai a zo a yi maganan yanayin saduwan. Ayan alkur'ani ya nuna mana wa qaddimu li anfusikum. Malamai sun yi ittifaki abinda ake nufi da qaddimu li anfusikum dinnan shine maganan wasa. Yana da kyau sosai a yi wasa yadda za a hayya a juna, ya zama kuma maniyin lokacin da ake wasa, lokacin ne maniyin shi ma yake taruwa, a samu wato maniyin ya fito
kuma ya fito da lafiyansa. Ka gane ai? To shi yasa kuma muka duba bayan alkur'ani ya yi magana, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisi cewa ɗayanku kar ya auka wa matansa kamar yadda dabbobi suke aukawa. To da zarar mutum ya zo ya yi jima'i ba tare da wasa ba, to gaskiya akwai matsala babba, saboda shi maniyin ba a hayya shi ba, kuma ba a samar da shi yadda ya kamata ba, kuma taho wanda zai yi kafin mutum ya kawo ba za a same shi a cike ba. amma aka yi wasan yadda ya kamata, mara ta cika sosai, to ana zuwa kawai zaka ji dama ya riga ya zo mara, ana fara wannan in lokaci kawai zaka ga an kawo. To kaga wannan shine mafi hanya mafi karanci da za mu iya bayarwa. Na ƙarshe kuma shine ya kamata komai mutum ya sa mishi lokaci, yana da mahimmanci. Kaga yawanci idan annabi ya ce kar ɗaya ya auka wa matan shi kamar yadda iyalin shi kamar yadda dabbobi suke yi, to kaga yakan ɗauka cewa ma duka ya kamata a sa lokaci, a samu ɗan distance, ta je ta ɗan shirya, kai ma ka ɗan yi shirye-shiryen kan akwai shaye-shaye da za ka yi na shari'a, kai ma ka sha ka hayya a kanka. Ita ma ya kamata a yi ɗan saƙo, yau irin ko kallo-kallo aka yi cewa fato yau fa za a haɗu, to kaga ita ma already organs ɗinta za su zama suna jira, sun zama sun samu tahayyu na cewa ta sa akwai abin da zai faru. Amma ba wai haka kawai tana kan murhu ko tana wani abu, ko kai ma kana cikin wani matsala daban ka ce kuma kawai ka zo a haɗu. To idan aka haɗu ba dole za a samu ingantaccen ya'ya ba, saboda menene jihaz din bai zama muhayya yadda ya kamata ba. To ina ganin a gurguje bangaren shirye-shirye da namiji. Sai na ƙarshe kuma kar mutum ya yadda ya sha magani da zai ƙara mishi sha'awa, irin ka sha magani na ƙarfin maza, yana kashe zuciya, kuma maniyin da ake samu ba a samun ingantaccen maniyi. Shi yasa ka gani sai a haifi yara da suke da illa, ka gane maniyin ba zai cika ba. Kuma mu muna suspecting ma daga cikin abin da yake kawo maganin ake haihuwan sikila akwai yanayin yadda ake shan magunguna saboda ayi jima'i. Bayi da kyau, wannan abun ɗabi'i ne yake zuwa. Kuma shi yasa addini yadda ya nuna Allah ya halice mu da lafiyan mu ne yadda ya kamata. Shi yasa aka ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Duk lafiyayye idan dai ya samu keɓancewa da ɗiya mace, to za a iya samun matsala. To amma kaga yanzu ya riga an canja mu, mutum sai ya ta kwana da matan ma ka ji abun sai a hankali. To shi yasa kar ka sha magani saboda ka yayi enhancing sex drive ɗinka, bai kamata ba. So abu ne wanda ake shirya masa tabak an tabak, kana shiryawa ana shiryawa har a zo ya zama ka zama wato kana jiran lokaci, ita ma tana jiran lokaci, sai a samu abin da ake so. To dakta, a nan mu ce an riga an sadu kuma har an kai ga inda Allah ya bada rabo, ya kamata a ce an kula da ita, ko kuma ita wani irin kulawa kamata ta ba kanta a lokacin da take da jinjirin juna biyu ko ciki? To kaga daga lokacin da ciki ya shiga, alhamdulillahi daga lokacin to kaga da ta fita daga wata marhala, ta shiga wata marhala. Shi yasa muke cewa kullum idan mace bata yi aure ba ta haihuwa, ba a saduwa da ita, to ba za ta taba samun lafiya cikakke ba. To daga lokacin da ciki ya shiga, to kaga ba abinda take bukata, dole abinda da take bukata na abinci zai karu, saboda yanzu ba ita kadai bace. To dole a nemi anasirul ghidha'iyya wanda za su ƙara inganta mata lafiyanta, kuma yaron ma ya samu abubuwan da yake so. Yana da kyau, don shi yaro yana cin abinci ne daga abin da take ci, ruwa ma daga ruwan da take sha ta cibiya. Shi yasa kaga bayan gudan tsokan ana samun gudan tsokan, ko sai dole sai an samu connectivity, an samu connection na cibiyan nan. To shi yake hurawa, yake tura abubuwa da shi yaron yake bukata, zaka ga yana expanding har ya zo ya zama halitta. To dole ta ci abubuwa da ya kamata, wanda za su ƙara mata jini, za su ƙara mata lafiya, za su ƙara mata anasirul ghidha'iyya. Daga ciki akwai su nama, akwai su ganyayyaki, sannan kuma
yana daga cikin abin da ya kamata mace ta dinga ci dabino. Shi yasa an ka duba Qur'ani annabi Allah madaukakin sarki ya ce wa Maryam sayyida Maryam fakuli washrabi ayati tace wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla. To kaga wannan dabino a binciken mu yana ƙara inganta yadda zai kawo wato kaman haihuwa cikin sauki, yana sauwaka naƙuda sosai, kuma dabinon yana ƙara wa yara lafiya sosai, yana sa su zama kome ɗinsu ya zama is full loaded. Akwai anasirul ghidaiya muhimma a cikin dabino. To haka yana da kyau sosai. Bayan haka kuma yana da kyau ta dinga amfani da man zaitun. Yana da kyau, amma man zaitun duk wanda aka gan shi a farin kwalba bayi da kyau. Shi zaitun da zaran ya sha zafi ya sha haske, to daga nan kawai amfanin shi ya tafi. An fi son a adana shi a duhu. Shi yasa wa'inda suka san in ka je sayan zaitun zaka ga wanda aka sa a kwalba mai duhu ya fi tsada. Yawwa ko a dacen ina ganin ai dakta kusan zaitun din da ya dinga zuwa mana da kasashen Laraba akwai wanda gwangwani ma ake yi. Yawwa especially na Sudan din nan zaka gwangwani ne ma sai daga baya kai ka zo ka yawwa. To dakta kafin mu dora akan wannan shawarwari da ake ba ita baiwar Allah mai sabon ciki da kuma inda ta rene shi, bari mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu dora. Yawan masu kallo za mu tafi wutar lokacin nan shi da muke kawo muku, da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba. Insha Allah idan muka dawo likita zai ɗora bayani akan waɗannan shawarwari da yake badawa wajen yanda yar uwa mace za ta kula da kuma yanda za ta reni ciki da Allah ya bata. Sai mun dawo.